Littafin ƙarfe a wuta kashi na 14 da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sumayya sai ta ce, "A'a, lafiya ta kalau." To, fada kuka da mutuniyar ne? A'a, ba mai fada ba mama. Bata gaza ba, sai ta sake cewa, "To, ko wurin aikin ne suka yi muki wani abin?" Sumayya ta kakalo murmushi ta ce, "Hajiya mama, ba mai fada da yarki ba. Lafiya ta kuma kalau, kawai da kin san yanayin aikin namu ne, ka yi ta ganin abubuwa na ban tausayi daban-daban." Mama ta ce, "Ai ba ku ba Sumayya, mu ma masu saurare kusan kullun cikin zilimin kunna rediyo muke, sai dai ku yan jarida ku ne idanmu. Ta bakinku ne kawai muke jin wasu labaran da jin halin da duniya take ciki. Allah dai ya saka muku da alkhairi ya tsare mana ku baki daya, daga ke har Nabilan aikin taimakon al'umma kuke yi. Ubangiji Allah ya tsare ku ya kawo mazajen aure na gari." Sumayya kamar ta gaya wa mama abin da aka umarce ta a wurin aiki, to amma ta san hankalinta tashi zai yi, za ta iya hana ta aikin kuma. Bayan kuma Allah ne gatansa, aikin ne gatansu, don haka sai ta ja bakinta ta yi shiru. To sannu a hankali barista Najatu take bin titin ƙauyen, sai tsaki take yi saboda yadda garin yake babu kyakkyawar hanyar shiga, sai uwar ƙura da kwazazzabai a hanyar. Hankali sai ta ci gaba da tuƙi har ta ƙara sayin da take son zuwa. Sai da ta shiga tsakiyar gidan sannan sai ta yi sallama. Daga cikin ɗaki sai aka ansa sallamar. Daga baya sai matar ta fito daga ɗakin ta ce, "Waye?" Ganin barista Najatu sai sanya ta ɗan saki fuska, ta ba ta damar shiga ɗakin. Shame-shame ta garan ma a kwance a kan katifa, sai ta nemi wuri ta zauna a gefe. Ta kalli inda Ramma take, sannan sai ta mayar da idon ta kan mama ta ce, "Na dawo ne na ji me kuka tsayar, kuma na ga har yanzu ba ta da lafiya. Anya Ramma ba shagwaba a wannan al'amarin? Ya ci a ce kin ware. To da aure ya kai miki da yanzu kina gidan miji, to ko shi ma hakan zaki masa." Fashewa da kukaran matai cikin tsananin bakin ciki da takaici. To me kuma na kukan? Wannan abu da kike yi sai mutane su san halin da yake ciki. Cikin sanyin jiki da damuwa, mamar Ramma sai ta ce, "Tun da abin nan ya faru take rashin lafiya, jiya mun je asibitin Shaka tafi na garin nan, an ce ciki ne da ita." Ta maganar tana fashewa da kuka mai taba zuciya. Sakna Ja'atu ta tana kallon su, ta numfasa ta ce, "Wai wannan kukan na menene kuke yi ne haka? Kukan ne zai muku magani ne? Ai wannan ba abin daga hankali bane ba." Cikin tsananin mamaki sai mamar Ramma take kallon barista Najatu. "Baiwar Allah, ce muke na fa an ce min ciki ne da ita. Wanda ya duba ta ɗan garin nan ne, na san dole maganan nan ta fita. Auren yarinyar nan kin ga ba zai yiwu ba kenan, amma kina nuna mana ba komai bane ba. Dan girman Allah a karɓo wa yarinyar nan haƙi." Najatu ta ce, "Baiwar Allah, ko fa an kai yaron nan kotu yayi prison, abin da zai faru ya riga ya faru, kuma ba zai gogo ba. Bacin suna dai, suna ya riga ya ɓaci. Matsalar mutanenmu na arewa kuna girmama al'ada da addini akan yancinku. Da inda aka ci gaba ne za ta iya haife abin da ke cikinta idan tana so. Sannan kuma ta rena abinta a matsayin single mother, har ta iya neman gaidin ya biya ta wani abu a kotu, shikenan. But for now, za a iya zubar da cikin ta ci gaba da harkokinta, to sai me? It's an adolescent crisis, kuma kowa ma zai iya faruwa da shi." Cikin mamaki sai mamar Ramma ta ce, "Baiwar Allah, kuma ke musulma ce?" "Ƙwarai kuwa, musulma ce ni gaba da baya. Mafita nake baku da shawara. Zan je na yi bukin a saka rana can cikin gari private hospital, a cire cikin lafiya kallau za a cire shi. Yanzu an samu ci gaban nesa ba kusa ba, ku karɓi kuɗinku ku rage zafi." Ramma ta fashe da kuka ta ce, "Ni mama tsoro nake ji, an ce fa mutuwa ake yi. Dan Allah ni dai a kai shi wurin alkali. An ce kina taimako, to dan Allah ki taimaka mana.
jina nake kamar in mutu in huta, ba a taɓa cikin shege a garin nan ba sai a kaina. Don Allah ki taimaki rayuwata, wallahi wanda zan aura idan ya ji labari ba aure na zai yi ba kuma wanda zai ce zai aure ni, cewa za a yi na zama yar iska. Ta ƙarasa maganar kamar ta shide. Barista Najatu ta ce, an so what, don an ce an fasa auren naki, za ki iya zama duk abin da kike so a rayuwa ko da aure ko babu. Waye ce muku aure shine limit na rayuwar ya mace ne? Dala ku fuskanci rayuwarku, ku daina bari ana cutar da ku da wani batun addini da al'ada. Cikin bakin ciki mamar Ramma ta ce, kinga ya isa baiwar Allah, idan bawa bai rike addini ba, haka zai ta rayuwa kamar dabba a gari, ba ka'ida ba hukunci. Wannan ai salon bawa yaro damar ya je ya zina ne. Ko ni da nake jahila a cikin ƙauyen nan, san maganar ki ba ta da tushe balle makama a wurina. Don haka ki tashi ki tafi kawai, bana buƙatar taimakon naki. Cuta ce dai an cuce mu, Allah ya isa kawai. Najatu ce wani irin murmushi ta ce, ƙarshen abin dai kenan, ki Allah ya isa. Na biyo miki ta maslaha amma kin ki. Shikenan, idan kin ki ji, ai ba za ki ki gani ba. Duk abin da ya biyo baya wannan shine abin da kika zaba. Sai dai ina sake miki gargadi da babban murya, kar ki kuskura ki sake shiga kafafen watsa labarai. Kar ki kuskura ki sake shiga kafafen watsa labarai ki magana. Idan kuma kika sake, to ni ba ruwana. Ta tashi ta sake ajiye musu kuɗi da complimentary card ɗinta ta ce, akwai lambar wayata a jiki, na san zai iya yi muku amfani idan kuka ga babu sarki sai Allah. Domin kuwa barin cikin nan to daidai yake da zama da ajalinta, don kowanne mataki ne uban yaron zai iya ɗauka, ba zai bari ba. Gaba ɗaya binta suka yi da kallo har ta tashi ta fita. Ramma sai ta fashe da wani irin kuka, tare da jin ƙarshen rayuwarta ya zo. Mahaifiyarta ta kalle ta ce, ki yi haƙuri Ramma, ina tare da ke insha Allah. Na san ko menene ya faru ni ce sila, da ban tura ki aikatau ba, to da haka bata faru ba, amma babu yadda zan yi ne. Ki yafe min dan Allah. Tai maganar tana kuka ita ma. Sumayya na ta aiki a kan kwamfuta, sai dai hankalinta baya kan aikin sam, kawai dai tana yi ne, amma ƙasan zuciyarta tsoro da fargabar dalilin da ya sanya aka ce ta je gidan honorable inda bata hira da shi take ji. Idan akan laifin da ta yi wancan karo ne, ai ta ba da haƙuri, kuma lokacin tana farkon zuwa ne. Sallamar Murtala ce ta dada ita hayyacinta, sai ta murmushin yaƙe ta ce, Uncle Murtala saukar yaushe? Ya nemi wuri ya zauna ya ce, agogo sarkin aiki, ya kamata a ƙara miki matsayi a gidan nan fa. Ta waro ido ta ce, niyawa, ke a ma'aikaciya jajirtacciya mana, wai ya aka yi mutuniyar taki take ɗaga miki kafa yanzu? Lawisa? Sumayya ta ce, Arfa ce ta ce na daina jin tsoronta. Ni ma na nuna mata ba ni da kirki idan aka takura min, shi ne fa ta sarara min. Ai matan nan yar bala'i ce lamba ɗaya. Sumayya ta sake tattara nutsuwarta a kansa ta ce, yawa Uncle Murtala, akwai matar da kuka yi rikodin da ita ta ce an yi refin ɗin yarta. An ce barista Najatu ta shiga kes ɗin, ina aka tsaya ne? Da sauri sai ce, rufa min asiri, ni da aka kusa kora ta akan kes ɗin? Lauyoyi da masu kare haƙƙin ɗan adam sun yi ca akan kes ɗin, sai dai tun da ta shiga cikin lamarin kowa ya ja da baya. Sumayya ta ce, ikon Allah, to har yanzu ban ji a ina aka tsaya ba, wai ɗan waye ne ya yi? Tab, ba za ki ji mutuwar sarki a bakina ba, ni ma ba ta faɗa min ba matar, wai dai yaron ɗan masu kuɗi ne, wai ɗa ne ga wani ɗan majalisa, ba ta san sunansa ba, a gidan ƙanwar ɗan majalisar yarinyar take aiki. Sun je gidan ta bi ba'asi, amma an hana ta shiga. Masu gadin da suka kai yarinyar asibiti ma duk an canja su. Cikin tausayawa Sumayya take girgiza kai ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan akwai Allah, amma kana ganin ita bunkuran za ta yi wani abin kirki a kai? Me yasa ba za a bibiye ta ba a ji a ina aka tsaya akan kes din? At least a gurfanar da shi a gaban kotu mana. Ya miƙe tsaye ce, lallai kanwata baki san ƙasar nan ba. Ai dokar ƙasar nan akan talaka kawai take aiki,
ko ɗan kansila ne abu ba za a hukunta shi ba. Ita kanta baristar akwai ayat tambaya a kanta, duk da a zahiri ta Allah ce, amma ina mamakin yadda ake tsoronta akan komai da ta yi don ba mai challenging ɗinta. Kai akwai wata a ƙasa. Gaskiya dai, ta Allah ya samu dace, ya ansa mata da amin. Nasir na ta yi wa Nabila bayanin irin ci gaban da yake samu a neman Viper, ta amma hankalinta baya kansa, jinsa kawai take yi, kawai ji take kamar ta gaya masa halin da ake ciki to amma ta kasa, don ta san faɗa zai mata. Hankalinta bai dawo jikinta ba sai da ta ji ya ce zai je Abuja. Sai ta kalle shi ta ce, Abuja kuma me za ka yi? Harkar aiki mana, aƙalla sati zuwa wasu kwanaki. Ta kwaɓe fuska ta ce, har sati? Ya mana, ko in tafi da ke ne? Ta yi murmushi ta ce, wace ni? Allah ya bada sa'a. Kafin ya ansa sai wayarsa ta fara ringi. Ya daga ya sa a kunnensa. To kawai ya ce, sai ya aje wayar. Bari in shiga sashen mama tana nema na. Nabila ta ce, to, agogon hannunta take kallo. Yau ko Abba zai jajjaga ta idan ya dawo bata nan sai ta fita. Dan tuni ta ɓoye takalmanta da hijabinta a harabar gidan. Za ta lallaɓa ta fice. Yadda take ji a ranta, ko za ta rasa rayuwarta ba ta da wani buri da ya wuce ta ga an kama Aminu Viper. Shi ne ƙashin bayan matsalar aikin daba da dillancin miyagun ƙwayoyi, gefe guda kuma ga dakon burin da take yi. Nasiru, sau nawa nake gargaɗinka a kan yarinyar nan? Ban yi son gaya maka magana ka ji ba ko? Cikin son kare kai sai ce, wallahi mama ba abin da kike tunani ba ne. Magana muke yi kawai akan harkar aiki. Ni ka yi maganar harkar aikin da ni mana. Wai ma, yaya muke da kai ne? Ina alkawarinmu. Mama, don Allah ki ƙara min lokaci. So nake in kammala aikin nan in nutsu. Kin san komai lokaci ne. A hasala sai ta ce, zan kwaɗe ka da kai da lokacin. Shekarunka nawa yanzu a duniya, me kake nema da Allah bai baka ba? Wato in saki jiki ka ce wannan shegiyar yarinyar zaka aura ko? To wallahi baka isa ba. Idan baka kiyaye ni ba, sai dai ka dawo ka tarar na aura maka wacce nake so wallahi. Ya shiru ya sunkuyar da kai. Shi bai ga aibin Arfa ba, kuma a zuciyarsa ji yake kamar zai samu chance ɗin da za ta zama mallakinsa. Rashin gaya mata abin da yake ji game da ita kawai ba ƙaramin azabtuwa yake yi ba. Sanye take da face mask tana rarraba idonta ta ga ta ina za ta gan shi. Liti ya kalli Wali ta ce, ka ganta ko? Amma ba na ganinta sosai. Ta rufe fuskarta da face mask. Liti ya ce, bari in yi wa Gali magana. Nabila na tsaye tana rarraba ido, sai wani matashi ya zo gabanta ya tsaya. Ta daga kai tana kallonsa. Sauke takunkumin fuskarki. Cikin tsawa ta ce, ban gane ba, ina ruwanka da ni? Wayar hannunsa ya ɗaga mata wacce take akan kira. Muryar Liti ta ji, ki sauke takunkumin fuskarki ko kuma in fasa haɗa ku. Waiwayawa take ta ga ta ina za ta ga Litin, sai ta kalli matashin ta ce, da kai zai haɗa ni? Sai ya girgiza mata kai. Ta dinga waige-waige ko za ta ga ta ina Litin yake ganinta, har kuma ya san ta saka face mask. Kafin ta waiwayo, Gali ya bar wurin. Ta sauke face mask ɗin tana rarraba ido. Zabura Walida ya ce, kai, aina ka samu wannan yarinyar? Jiya ta zo ta same ni wai ta uwar Viper ce, in taimaka mata in haɗa su. Na shiga area jiya na ɗan yi wurwur, an kuma tabbatar min ita aka kwatanta wa dabar madaki. Can ta je neman sa, saka sakar mata karnuka. Ban san waye ya kwatanta mata nan ba. Walida ya ce tabbas ya kamata a haɗa su. Liti ya ce idan kuma haɗin baki ne fa, ko wata makarkashiya ce aka shirya masa. Walid ya ce zan kula da komai, amma ya kamata su haɗu. Ka ce ta dawo jibi da safe. Kana ganin babu matsala? Ba wata matsala. Nabila ta fara gajiya da tsayuwa, matashin ɗazu sai ya sake dawowa ya mika mata wayar. Ta karɓa ta yi sallama. Ki dawo jibi karfe 11, za a haɗa ki da shi. Kamar Nabila ta yi zagi don haushi. Ta ma sai ta danne ta ce shikenan, Allah ya kai mu. Haka ta bar wurin jikinta a sanyaye, har ta fara tunanin ko dai ya rena mata hankali kawai zai yi. Haka ta koma gida ba tare da ta ji za ta sare ba. Sumayya daga aiki gidan su Nabila ta je,
don su tattauna akan umarnin da ta samu a wurin aiki. A ɗaki ta tarar da Nabila tana bacci, don daga wurin siliti da ta dawo kwanciya ta yi. Tashinta ta yi, Nabila ta tashi tana tsaki saboda yadda ta tsana a tashe ta tana bacci. Ke, baccin uban me kike yi bayan azahar? Har kin dawo aikin ne? Nabila ta yi mika ta ce, ni ban je aikin ba ma. Allah ya shirye ki. Tashi ki wanko fuskar ki mai magana, akwai kes fa arfa. Nabila ta sake mai da kanta kan fulo ta ce, fadin ji. Dalla ki tashi ki saurare ni. Ki wai ba kunne bane yake ji? Sumayya ta ce, kin gane mutumin nan da muka gani a reception? Kika ce kin tsane shi? Dan majalisa ne. To yanzu takanas kika zo ki gaya min dan majalisa ne? Ai na sani. Sumayya ta ce, dalla ki tsaya ki saurare ni. Honorable Ma'aruf inda bane ai. Nabila ta tashi zaune ta ce, an so? To shine wai zan yi hira da shi a madadin Murtala. Amma ya yi waya wai sai dai in je gidansa in yi recording ɗin program ɗin, shi ba zai samu zuwa ba. Nabila ta waro ido ta ce, saboda me? Wai ba shi da lokaci. Nabila, tsoro nake ki zo ki raka ni. Jibi in Allah ya kai mu ne zan je. Ina tsoron rasa aikina, kuma ba na so ya cutar da ni. Nabila ta ce, kash, gashi kuma ni ma zan je wani aikin ne. Da na raka ki Aminiya, amma me a ciki? Ke zuwa gidan ɗan majalisar ba ci gabanki ba ne? A raunane sai Sumayya ta ce, tsoro nake ji arfa. Sumayya, wani abin fa dole sai mun cire tsoro. Tsoronki ya yi yawa. Ki yi addu'a, duk abin da ya same ki, gidan rediyon will be responsible. Babu wani abu insha Allahu. Ai mun rike addu'a. Yanayin fuskar Sumayyan sai tabbatar mata da gaske tsoron take ji. Sai dai bata ga abin tsoro kamar yadda Sumayyan ta daga hankalinta ba. Nan ta dinga janta da hira har ta saki jikinta suka ci gaba da hira, suka ci abinci tare. Sai gab da magariba ta raka Sumayya ta tafi gida. Da kirjin arfa na tsananta bugawa, ta ma bata ji za ta iya fasa abin da ta kudurta ba. Domin kuwa sai ta ga kwalwar daka. Jibin nan za ta shirya ta sake komawa wurin Lici. Yau ma ba ta sake zani ba, a yanayin da Valet ya iske Viper. Ya sha duk abin da yake tunanin zai sha ya bugu ya bacci. Ta ma jikinsa ya mutu murus ya kasa baccin. Idanunsa sun yi jawur tamkar ana iza wuta. Jijiyoyin kansa sun kumbura, sai bude idansa yake yana limshewa. Walid ya kalli ɗan mama ya ce, ɗan mama, kai kake kawo masa kayan nan ko? Walid ba ni ba ne ba, da kansa ya fita ya nemo abinsa, ban kawo masa komai ba. Ya mai da idansa kan Viper ya ce, kana ji na? Ya daga kai ya kalli Walid alamar wai ba za ka daina fita ba, sai wani abu ya faru tukuna, ka sake saka ma matsala. Viper ya kalli Walid, amma sai ya masa shiru. Shikenan, ina son za mu fita da kai, zan nuna maka wani abu mai ban mamaki. Viper ya ce, Walid, ya ansa da boss, me yasa baka da zuciya ne? Ya maganar cikin maye. Na ce ba na son ganin. Walid ya ce, saboda duk shedanci na dan halak ne ni. Ya za ka bi ni muje? Ba za ni ba. Ya kamata ka fara sanin dalilin da yasa yarinyar nan ta matsa akan lallai sai ta haɗu da kai. Ina cikin hargowa ya ce, wai wace yarinya ce ne? Me haɗinta da ni? Wace ce ita? Me take nema a wurina? Yadda ya firgice, sai da Walid ya matsa da baya da sauri, ya ci gaba da cewa, kowace ce a kawar da ita. Ba ni da alaka ta kusa ko ta nesa da kowace mace. Kar ka kuskura, kar kuma ka fara. Idan ba haka ba, duk abin da ya biyo baya kai ne sila. Walid ya ce, na ji na fahimta. Easy, ka yi haƙuri. Ya ja tsaki ya yunkura don ya tashi da niyyar ya fita. Ta majiri sai ya ɗebe shi. Ya yi baya cikin zafin nama. Walid ya rike shi. Ɗan mama ya taimaka masa suka kwantar da shi. Ɗan mama ya ce, da gaske kake wai sai ka haɗa shi da yarinyar? Kuma akwai alaƙa tsakaninsu da ita? Walid ya ce, shi nake son tabbatarwa. To ya ce baya so. Amma kai, baka tunanin ko ƙarya take yi? Walid ya ce, ƙarya ma take yi. To amma dai ya kamata su haɗin. Ɗan mama ya sake cewa, sai ka haɗa sun kenan? To idan ya illata ta fa?
Walid ya ɗora yatsansa a kan leɓensa alamar ya shiru, don ya san bai fa'idansa biyu kuma yana jinsa. Tunan ne ƙarshen kashi na 10, ku zo mu je kashi na 15 don jin ci gaban wannan littafi. Muna godiya da yadda kuke taya mu da subscribing, liking da ma comment ɗinku. Ƙwarai da gaske muna jin daɗin haka. A ci gaba da gashi.